What? Salamu alaikum. Salam. Kai ya kana dan fadan mai gari kana kuka. Ya ba ki kuka ba. Kamar ni na dan fadan mai gari a garin nan. Waya ce caji na ya kare amma ba za a samu caji ba. A ce ba a samu caji da wani ne ke maka ba a cikin samun cajin na. Ba a samu caji. Kai